Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Kamar da yadda kuka sani, sunana Salim Aminu ya kaji, wato Salim ya kaji kenan. So insha Allah wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku gyara verification naku. Kowa ya je ya duba Avacoin sun sauke mu kowa verification. So yadda za ku yi, kuna joining din channel din nan da farko. So bara mu koma ciki, sai ku danna wannan check subscription din nan. Bayan kun danna shi zai nuna muku green na farko kamar haka. So nan guraren ga shi nan zai iya kin shiga, sai ku dawo baya kamar yadda na yi yanzu haka, zai iya kin tabuwa kai. So bayan kun koma sai kuma koma profile. Bayan mun koma profile mun taba verification, sai nan mu zo mu saka Outlook account namu. Kakkai amfani da email saboda ba zai da wannan ba, Gmail kai ba zai da Gmail ba, sai dai some others email irin su Proton mail, Yandex mail, Outlook mail. So gaskiya din na gwada su ma ba su min yanda ya kamata ba. Din Outlook gaskiya ya fi daɗin aiki kuma komai nashi ya fi kamar yadda kuka sani. Wancan ko Yandex mail ko wannan duk wanda ka yi amfani da shi ka ƙara yi da shi a nan guraren, because za su iya turo verification kar kuma ka yi da wani. So kamar yadda kuke gani mun rubuta Outlook namu, za mu danna save. So inda ya za ku ga alamar green a can a gurin da ya samu cancel din nan ta alamar ja. Gashi nan za mu danna save. So fa ya ma dan tsaya mana slowly. Yawa mun danna save kamar yadda kuke gani ga yanin verification mun riga mun kammala, duka sun green, sun yi alamar good. Ga nan account din mu ya fita a right level din mu. So ko da ka yi verification ka je ka koma, za ka ga sun sauke ma fa, sai kun kuma yi saboda din nayi amma sun sauke min. So ku je ku koma ku ƙara yin verification.